ɗage wando, duk shehunan ɗarika suna ɗage wando. Kada mu ɗauka cewa da mu ɗin izala kada yake, sifa ce ta addini, sifa ce ta annabawan Allah dukansu. Da haka mu masu wannan addini mu fito mu nuna wa wannan wallansa. Irin yadda guguwar siyasa ta kore shi, to yau guguwar zagin gemu da ɗage wando in Allah ya tasiri. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala in yana da rabon shirya Allah ka shirye shi. Mu kullum ba mai kowa fatan sharri. Amma dai duk yaran da kai magana da mu da shi muna da iko mu mayar maka da shi. Ala la yajhalanna ahlul alaina. Ba da jihar ko ba jihar jahil. Mu ɗan halal ne. Kada wani ya mana wauta ya ɗauka ba mu iya ba. Muna da rigarta. Qala Allah qala Rasulu ce take hana mu. Amma Allah ya ba mu dama fa mani ta da alaikum. Da haka ya ɗan uwa masu hankali iyayen al'umma a ranakun zaɓe ba za ki ga ku gurbi ko ba. Kalubale ne ku da katunan ku na zaɓe da hankulan ku da ƙananan kayan ku da ɗamarar ku ta kare gaskiyar ku. Ku je ku danna zaɓe duk wani ɗan hayaniya ko ɗan jagaliyar da bai ji faɗan iyayensa ba, bai ji faɗan Allah da ma'aiki ba, to kada ku yadda ya tashi hankalinku a unguwanninku. Waɗannan 'ya'yan da ake amfani da su 'ya'yanmu ne, cutanmu aka yi 'yan uwanmu ne ake amfani da su, muna kuka da hawaye akan cutar da su da ake yi. Bai kamata mu zura ido ba. Manzo Allah ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka a lokacin da yake zalunci ko shi ake zalunta. Sahabbai suka ce idan dan uwan mu ake zalunta mun san yadda zamu taimake shi, in shi yake zalunci fa manzo Allah ya ce ku rike hannunsa ku hana shi zalunci kun taimake shi. Da haka duk wani dan jagaliya da zai fito da wuka ku yi kokari ku kada shi da jami'an tsaro ku kama shi, ko ku daure shi a nan ku sa shi a wani daki ko a dakin makara na masallaci, in an gama ka buɗe shi. Wannan shine, saboda wallahi in muka zura ido mutanen nan za su kai mu rami su baro mu. Kasan nan tamu ce tasu ce, kuma sai mu fita mu bar su da 'yan kwaya da mahaukata, su za su wakilce mu, su za su mulke mu. Yanzu wannan mutumin idan ya zama shugaba a cikin al'ummar mu, me kuke tsammanin zai yi? Wata rana ba zai hana sallah ba, wata rana ba zai hana sa hijabi ba, wata rana ba zai hana zuwa aikin hajji ba wannan mutumin. Kad badatil baghda'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Kiyayyar da yake wa addini ta bayyana a bakin sa, ba ɗaya ba ba bi ba, ba ɗaya ba ba bi ba. Mutumin nan fa aka zagi annabi, yace wai dan an zagi wani mutum ya faɗi wannan magana fa. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. To malam, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Babu shakka bayanan da malam ya ɗauko ba za mu so a ce sun yanke ba, amma na san bayan malamanmu sun yi ta'aliki a ƙarshe, inda damar malam ya ƙara yin dajiyar ƙarshe to zai yi turjiyar ƙarshe. Ya kamata mu riga mu sani cewa